السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة. أقول بيان إذا نكى سوى نعي وأن دمت على ديوا ما سو هنكلي ما سو إلمي سنة تين جوابي أكيد. Magana nan ita ce fiyade da daidai kamar yadda duka muka sani dabi'a ce ko kuma hali ne wanda yake mummunan hali wanda bai da kyau bayan ka dauki haki na bayan Allah kuma ka sabawa Allah sabawa mai matukar girma domin a wani bangaren kai zina kuma ita zina kamar yadda muka sani ba abu bane mai kyau saboda haka fiyade ko yarinya karama kaiwa ko yarinya babba kaiwa ko yaro karami kaiwa ko ma wane ne kaiwa to hakika ka sani Allah ba zai barka ba kuma hukuma tana nan tana aiki kware da gaske akan mutane masu mummunan dabi'a irin wannan hakika fiyade mummunan dabi'a ce wanda take lalata rayuka take lalata tarbiya take kuma lalata dukkan wani farin ciki da kwanciyar hankali a cikin al'umma mu sani fiyade mummunar dabi'a ce duk abin da kai wani wannan abin za a yi maka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamata din tudan watakan dukkanin abin da kai sai an yi maka kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani yana faɗa cewa wala taqrabu zina kada ku kusanci zina saboda haka bayan ka je ka lalata wata ko wani rayuwar shi ta hanyar yi mishi fyaɗe ko yi mata fyaɗe kaga kenan kai zina hakika mu sani wannan dabi'a ba mai tada ita ba wannan dabi'a ce dabi'a irin ta karnuka wannan dabi'a ce dabi'a irin ta barurruka wannan dabi'a ce dabi'a irin ta dabbobi wanda ba su da hankali a cikin dabbobin ya kamata mu sani dukkanin wanda yayi fyaɗe akwai mummunan hukunci a duniya da lahira da zai fuskanta hukuma mu gara daura damtse domin ganin cewa mun yaki wannan mummunan dabi'a ta fiyade a cikin muhallinmu domin ganin mun zo na lafiya kuma mun tsira a duniya da lafiya makukunta wanda suke da hannu suke fada a ji ya kamata mu gara tashi tsaye ƴan wasan Hausa ƴan fim din turanci mawaka da dukkanin wanda yake yana da ruwa da tsaki ga al'umma mu tashi mu hada hannu mu koru wannan mummunan dabi'a ta fiyade fiyade ba mai da da shi ba fiyade mummunan dabi'a ce Allah ka nisanta mu Allah ka kare mu ka kare mana mutuncin mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh